Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka. Wanda ya kasance wannan ne farkon ziyararsa wannan channel, ya daure ya danna mana subscribe sannan ya danna mana alamar like. A yau bidiyon mu abin da ya kunsa shine yanda za ka kara wayarka karfin network. Kasancewa mu a nan a Najeriya har yanzu sai yanzu ma muke amfani da 4G. Yayin da wayansu kasashen sun ci gaba suna amfani da 5G wayansu 6G ma. To shine na ga ya kamata mu kawo hanyar da za mu ringa ko mutum bai da network ya magance matsalar rashin network. Wani yana so ya downloading abu wanda bai fi 50 MB ba amma sai ya dauke shi wajen minti 10 ko minti 5, wanda ana so mutum yana bukatar abin ya yi shi da sauri amma rashin network sai ya daɗar da shi ya ja mai cin data ko kuma da cin caji ma haka. To a yau muna dauke da wani application don Allah da idan ka saka shi kai connecting ka kunna data kai connecting da wayarka, in Allah da zai kara maka karfin network. Kamar yadda muke faɗa kullum ku ringa danna mana like, shine za mu san bidiyon ya burge ku, sannan ku ringa sharing domin yan uwa masu amfana, sannan ku ringa mana comment idan kuna tambayoyi ko kuma mun buɗe WhatsApp group za mu ajiye link in shi a description, saboda wayansu tambayoyin idan wani yayi kai ma sai ka amfana da shi ko baka sani ba. A nan za mu ringa bada muhimmanci, gaskiya muna ansa tambayoyi, sannan kuma ga WhatsApp number mu nan, mutum in yana da tambaya zai iya mana tambaya ta nan. Mu shiga cikin bidiyon mu ga ya zaka kara wayarka ko kuma yadda zaka kara wayarka karfin network daga matsalar yadda aka magance matsalar network da kake da shi. Za ka kara waya karfin network. Za mu kunna data. Don application din za mu yi amfani shine net optimizer. Za ka iya samun shi a Play Store. Za ka shiga kai searching. Za mu jira ya kawo. Za mu nema net optimizer. Net optimizer gashi nan. Yauwa gashi nan. Mu mun yi download, mun riga mun yi downloading in shi ne. A ce ba mu yi downloading in shi ba, za mu ga install anan sai ka danna. To yanzu za mu shiga cikin application din mu ga yadda za ka yi. Kawai nan za ka shiga cikin application din ka danna activate, sai ka jira. Yana yin loading ne, yana neman server mai kyau wanda zai maka connecting. Yanzu gashi nan yayi connecting, ya nuno da VPN a nan. To yanzu za mu ta YouTube muga karfin nashi. Gashi nan. Ga wannan nan. Da muke babu network amma gashi nan YouTube ma yana budewa saboda wannan application yana taimakawa sosai. We are relentless and nothing can stop. Za ka yi komai da sauri in Allah ya ta, kuma link din nashi yana description. Yauwa mun ga yadda za ka kara wayarka karfin network. In Allah yadda idan ka bi wannan hanyoyin, in Allah yadda za ka magance rashin karfin network. Wassalamu alaikum.